Zaizayar da bawa. Sef, shi da wace ce ko haka kawai nake gani? Bari in tsallaka sai na gani ko wace ce. Sana, magana nake taimaki ce mun kare ba. Ba ku da wacce za ku faɗa ko ku sama da ni. Tun da mahaifi ku ta rasu, ni ce uwar ku ba ta da kowa sama da ni. Kuma kin ga yanzu da mahaifin ku ya turo ku nan wurina, so yake ni ku ce in ji ta yamma kika samu wannan cutar HIV. Amma ina ta magana ba ki ce mun komai ba. Ya kamata ki faɗa mu. San matakin da za mu yi mu ɗau mataki na gaba don mu samu yadda za ki samu sauki a wannan lalura. Amma kin kasa ce ku dan Allah suna ya akai kika samu wannan cutar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, wallahi tun da nake ban taɓa saduwa da wani ɗan namiji ba. Ban taɓa bin hanyar da ba ita ba sai ban taɓa sauka daga kan tarbiyyar da ku ɗora na akan ta ba. Wallahi babu abin da ne kawai Allah ya zarafce ni da wannan lura ne yanzu ko ina an tsaye na rasa yadda zan yi da rayuwata. Suna kishiru ba sai kin rantsi ba. Na yadda da ke dan na san tarbiyyar da muka miki ba za ki zuba da tarbiyyar ki haka ba. Cutan kanjamau mutane ne suke ga cewa ana samun shi ne kawai ta hanyar saduwa mace da namiji, ba haka abin yake ba. Cutan kanjamau ana samun shi ne ta hanyoyi daban-daban, kamar wani ya ɗaure sa ya amfani da shi ko abu mai kaifi. Duk yadda ya samu janinsa in ka ɗauka ba ka sani ba ka amfani da shi za ka samu. Kamar irin su allurai da ake a asibiti ana jan jini ana komi, to duk yadda aka samu mai ciwon kanjamau in dai an amfani da shi a kanka zai same ka. Shi yasa ake ta nasiha cewa duk yanda ka gani ko reza ne ko allura ko wani abu mai kaifi akan hanya kar ka ɗauka kar ka yi amfani da shi, ka kau da shi ma don kan wani ya zo ya taka ba da sanin shi ba ya samu wannan cutar. Amma insha Allah zan yi wa mahaifinki magana mu ga yanda zamu a samu mafita mu fara zuwa asibiti don ki fara karɓar magani. Zaizayar kauna, zaizayar kiyayya, zaizayar da bawa. To ga mu dai mun zo amma kin saboda matsala ta wani an jima da daren na dawo zan je dan yi wanka watsa ruwa. Ina za mu ci yawo na so ko shawarma ko mu je mu dan samu ko ina ya kamata mu je. Ba Allah me ni zaki mara? Dan me zaki soya da mijina? Akan me zaki soya da mijina? Kawata, ki kwanta da hankali, ki wa'annan damar su ne tsino la'anannu wanda kuke gyara mazajen ku, suke tarwatsa rayuwar mazajen ku akan layi. Amma Husna kin bani mamaki. Da wannan tijarar da kika zo kika yi mana dan wannan kimarita kin ci mutunci na ne. Ko menene me yasa ba za ki bari mu je gida ba? Amma ki so ki yi tijara a titi. A inda aka fara a nan nake son a gama. Ba sai mun koma gida ba. Rashin iya kula da inda kika. Ka wuce mu je. Nace ka wuce mu je. Mu tafi mana. Ki shiga gida. Ke kuma. Gida ne. Mu tafi.
Na kurki da kuka kin ji? Cuta ba mutuwa ba ce. Kin ji? Cuta ba mutuwa ba ce. Kin ji ba? Karki manta fa mutane da yawa da suke da cutar nan ba mutuwa suka yi ba. Idan kika zo ka'idojin likita za ki samu lafiya. Kin ji? Ki yi kokari. Kuma ki sani Allah bai saukar da cuta ba sai da ya fara saukar da magani. Ki haƙuri ki kwantar da Dr. Saif. Ina jinki. Tun ranar da ka zo ka same mu da ƙawana Hanan, zuciyata ke ta kai kawo don neman dalilin ƙura mata ido da kai. Zaizayar kiyayya. Ki sa abin da nake son ki da shi. Zaizayar. Na san as from today ki fita daga rayuwata. Wannan shishikin da ke yayi yawa. Kina cin duniya ta. Dole sai ki san komai a cikin harkokin rayuwata. Dole ne maka shishigi, domin babu yadda za yin ƙura ido ina kallo wata taraba ni da abin da nake so. Zan yi bincike, kuma duk ranar da na gano akwai wani alaƙa tsakanin kai da ita na ɓoye, zan ɗauki tsatsauran mataki akan soyayya ta. To kin ga amsa tambaye ki, kake walla kanki. Ki dauka akwai soyayya mu miki. Zaizayar kauna. Zaizayar kiyayya. Zaizayar da bawa yakan yi kuka. Suna kwantar da hankalinki, duk yadin rinsi ina tare da ke, kuma hakan ba zai zama sanadiyar rugujewar soyayya da muka gina da ni da ke shekara da shekaru ba. Ɗauka cewa wannan jarabawa ce da Ubangiji yake jarabta bawansa a lokacin da ya so kuma a lokacin da ya so ya ɗauke masa. Ina tare da ke, na miki alkawari babu abin da zai raba ni da ni da ke sai mutuwa. Amir, wannan kaddara ta ce da Allah jarabce ni da ita, kuma ina so ka tayar da addu'a Allah ya bani ikon cinye wannan jarabawar ta. Kaddara kenan. Ita kaɗai take zuwa ta rusa masoya a lokacin da suke cikin farin cikinsu. Wannan ba komai ba ne, ba dukkan masoya ne suke samun abin da suke so a rayuwarsu ba. Yawancin mata ba duka ne suke samun wanda suke so ba, kuma su rayu da su ba na har ƙarshen rayuwarsu ba. Na ɗauki tsawon lokaci ina tunanin yadda za mu rayu idan mun yi aure. So da ƙaunar ka sun riga sun gina a zuciyata, ban san ya zan yi ba yanzu. Husna, ki sani da cewa babu wani ma'aunin da zai auna girman soyayya da nake miki. Ke kin kasance tamkar jinin da yake yawo a cikin jikina. Amir, zan iya jure dukkan wata kaddara da Allah ya ɗora mu, amma ba zan iya jure rashin ka a rayuwata ba. Husna, ki sani da cewa cuta ba mutuwa ba ce. Kuma na so ki gane cewa babu wani masoyi da zai guji masoyin shi a lokacin da masoyin shi yake da buƙatar taimakon shi. Na miki alƙawari duk yadin rantsi ina tare da ke, ba zan guje ki ba, insha Allah. Kuka ki daina ki bar wa Allah. Zaizayar kauna. Zaizayar kiyayya. Zaizayar da bawa yakan yi kuka. To abinda nake so na faɗa maka, mun tattauna da baban yarinyar nan
na ce ki share ki dai. Abinda muka tattauna kuwa tunda da ita wannan babbar suna kenan tana da larura. To ita Husna kasan tana da kanwa Hanan. To zai dauki Hanan ya baka. Abba Hanan Ka haƙura da Husna. Tunda ita Husna ba ta da lafiya. Kuma an yi gwajin nan a jikinka kafin a yi mata. Saboda haka tunda ba ta da lafiya, mahaifinta ya yi adalci ya kira ni muka zauna ya ce ga Hanan nan kanwata. Da ita za a ɗora muku abu. Zaizayar kauna, zaizayar Abba, wannan yarinyar cutar da ta same ta jarabawa ce daga Ubangiji. Ko bai kamaci don ta samu wanda lalurar ba a ce an canza aure na da ni da ita. Zan na sadaukar da kaina zan aure ta a haka. Kai! Baka da hankali ne? Akwai abin da yake damun ka ne? Ya ina faɗa maka magana kana ji na baka fuskanta ta. Da mahaifinta fa muka zauna. Shi wannan abin nan din wannan yarinya fa ba ta da lafiya. Kuma sai mu dauki yarinya muna ji muna gani ba ta da lafiya mu haɗa ka kai da kake da lafiya an auna ka an san kana da lafiya ko mu baka ita. Abin da babba ya hango fa yaro ko ya hau ina ba zai taɓa hango shi. To ita za a baka. Hanan din da ita za a ɗora maka. Ko baka ji ba? Yawwa. Ai ba za a yi maka karfa ba. Na dai gaya maka. Ni na fito. Yawan salati shi ne abin yi, kuka ki daina ki bar